wannan yana so a masa bayani a game da rubutu da kuma laya. Kudin damuwa wani lokaci ne ma yana damuwa amma kuma na daina sosai. Na ga yi tambaya ga abubuwan da sun wuce tuntuni to ba na damuwa sosai. Wani lokaci da damuwa ce wannan tuni ba riga mun ce amma wani lokaci kuma sai da kake da mutum shi bai taba ji ba sai ka bai mutum hanzari ko ya taba ji amma ta fuskar da ba ta dace ba ko ya taba ji amma an kawo hukuncin ya dore masa kai dan kaga a cikin irin wasu suka dama da wasu malamai suka gabatar a dacin wato da mai rubutu sha da mai laya da mai guru da waye duk wannan na daukan sa matsayin duk kowa kafiri da sauran to yanzu idan ka kyale kace ai da an yi magana a da to sai dauka wannan magana da ta ji kila ko a kasar ko a wani ita ce daidai wanda kaga a hakikanin gaskiya kuskure ina fata an fahimta idan yanzu zamu ba da ansa kan wannan a gurguje sai mu ce dangane da rubutun sha a rubuta ayatul qur'ani a sha malamai magabata sun yi safani akan maganganu guda biyu waɗansu suna ganin ya halatta a rubuta a sha har ibn al-qayyim ma ina jin ya kawo wannan cikin littafin zadul ma'ad fi hadith sirr al-ibad har ina jin shakku ba da ayatu kan fatawa kan a iya rubuta wani bangare na qur'ani a sha waɗansu malaman suna ganin ba za a rubuta ba a sha to yanzu kawai abin da ya rage musun dalilan kowaɗanne su dalilan waɗancan waɗanda suka ce ya rubuta a sha suna ganin wato qur'ani din nan maganan Allah ce maganan Allah kuwa a yin wani tawassuli da wajen magance waɗansu matsala to da suka ce ba za a yi ba cewa suka aida a ce za a rubuta a sha to da annabi ya riga mu ko sahabbai sun riga mu yanzu a bincika tarihin annabi mu gani ya taɓa yin abubuwa ya taɓa yin lafiya ko bai ba su dai ba su bi ba dan buga misali guda ɗaya lokacin da yake cikin zazzabi da wani sahabi ya zo ce masa ya maki Allah bisa dukkan alami kana cikin zazzabi mai tsanani sai yake kwarai da gaske yace ai zazzabin mutum biyu ake tsora mun lokaci guda sai wannan sahabi yace to ai ka taba cewa wanda yake cikin zazzabi yayi hakuri za a bashi lada yanzu kenan tun daga an tsora ma zazzabin mutum biyu kenan ladan mutum biyu za a baka yace ladan mutum biyu za a bani to kaga ya taba yin lafiya to tun da ya taɓa yin masassara sai mu duba mu ga wata aya ya sha a tarihi sai ba taɓa gani ya rubuta wata aya ya jini ya tara masa har an yi masa kaho sallallahu alaihi wasallam ma'ana dai cututtuka sun kama shi a lokacin rayuwarsa amma tarihi bai taɓa nuna ya zo ya rubuta wata aya ya sha ba haka sahabban nasa ba mu taɓa ganin wanda za mu ce gashi ya rubuta wata aya ya sha ba wancan fahimta da malaman suka yi sai mu ce ijtihadi kuka yi a matsayin ku na gaggan malaman da duniya ta sallama ilimin ku kun yi ijtihadi annabi ya ce wanda ya ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu in ya ijtihadi ya kuskure yana da lada daya yanzu ko ijtihadin kuma na kin da muku sai muna da lada daya tunda kun yi kuskure amma dai ba za mu karɓi fatawan ku ba tunda annabi ya rashin lafiya bai taɓa rubuta ya sha ba sahabbai ba su taɓa rubuta sun sha ba to shikenan khairul huda da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam har an zo an yi masa fatawa ga wani cikin sana ciwo yace ka je ka washe zuma bai ce ba je ka rubuta masa inda an zo na hukaba bakwai da bismillah ko kai wace ya kawo wadansu abin da yake je ka washe zuma ina fata mun fahimta to dan haka lalle wato rubuta Qur'ani a sha ba shine sirr da annabi ya rayu wajen neman magani shi ya nemi magani waɗansu cutuka bai rubuta Qur'ani ya sha ba an nema a wajen su kuma ya bada fata da wani abu kishiyan a rubuta Qur'ani ya sha da haka sai zan kuma mun kishiyar su ya kishi jira annabi ko baya da haka shi Qur'ani an saukar da shi kuma an faɗi dalilan da yasa aka saukar da shi ba an saukar da shi dan a rubuta a sha ba wa laqad yassarna al-Qur'ana lizikr kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa litadhakkara ulul albab أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورهبة وبشرى للمسلمين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين سواء المتقين الذين يؤمنون بالغيب
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين قل لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين فذكر بالقرآن من يخاف دون أيام بالسوء an saukar da Qur'ani dan kaza an saukar da Qur'ani dan kaza an saukar da shi dan shirya an saukar da shi dan wa'azi dan gargadi dan mutane su yi tunani dangane da ayoyinsa dan kaza amma ba a ce dan a sha ba duk cikin abin da aka zana bayan da aka ce dan a sha yanzu kawai abin da ya rage musu inda suke riko da shi sai su ce Allah ce wa nazzalu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimin ai Allah ya ce mun saukar da Qur'ani dan ya zanto waraka da an ce waraka to lalle idan mutum na ciwon kai ya sha lallabi sa ji wasu nahi ila yau mai wasu in mace tana ta na kuda a rubuta mata ya fara min bainal sulbi wa tara'ik in wani ne sai a rubuta ta Allah sai ka ce to da yace shi fa dinnan haka kawai ya shiru ai wannan ayar da yake da nan Qur'ani ba ko shi fa sai ce wa rahmatul lil mu'minin yanzu in ka dauke shi a matsayin fanadol yadda fanadol ke maganin ciwon kai ciwon Qur'ani haka in an rubuta an sha zai maganin ciwon kai ai matsala za ta same ka da ayar da suka rubuta shi yanzu fanadol yana maganin ciwon kai ko ana amfani da shi don maganin ciwon dubun mu ne kade ko har kafirai kila ma kafirin ne suka yi samu a kibiyar da suka yi kiwon kiwo to shi Qur'ani shi dan rubuta an sha maganin ciwon kan da zai yi har ne zai wa ko har kafirin sun wajen zai in ka kafa wajen ayar ta ce wanda nazzulu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara azzalimi ba abin da qur'ani ke kara musu sai ne sai ka fahimci ashe shifa'un din da ake nufi ba shifa'un abu da ne ba wa innama huwa shifa'ul qulub domin shifa warkarwa ilimi warkarwa dangane da gangan jiki waraka kuma ta zuci da ake nufi da warkarwa ta gangan jiki cutukan da gangan jiki ciwon kai zazzabi ciwon jiki ciwon hakari duk wannan cutuka ne na ta gangan jiki amma cutukan zuci kamar shirka kamar bid'a kamar hubbul ma'asiya kan sabo kamar girman kai kamar hasada kamar ganin kyashi wannan cutuka ne na so irin wannan cutukan da zuci su ne abin da Qur'ani ke magancewa shi yasa a wata ayar bai ce ba shi ba wato sai shi cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatul lil mu'minin lalle wa'azi ya zo muku wa shifaa'un lima fis suduri da waraka dangane da abin da ya shafi zuciya abin da ya shafi zuciya kuma shine ne shi ne wato irin waɗannan girman kai hasada da menene to Qur'ani na magance wannan in mutum na shirka sai ja an faɗi hukuncin sa in mutum na girman kai sai ja an faɗi hukuncin sa inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalan sai kuma yana takama sai da ce wa yi bace ka yana magana yana cika duniya sai ce wa gudun min sautuka inda ankar al-aswati yana tafiya idan ta mata aka ce wala tamshi bil ardi maraha innaka lan tasrika al-ardha wa lan tabluga al-jibala yana al-mubazzaranci da fatakan da yace innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi ya zama kasaitaccen marowaci sai Allah yake cewa a kar ka zanto marowaci kasaitacce ka zanto bai cika ayoyin da idan ka tsara su ba ta wannan fa'ida sai ka gane a ce warakar da Qur'ani ke shi ne warakar waɗannan cutuka na rowa na girman kai na hasada duk Qur'ani na magance su amma in kana son warakar gangan jiki ubangiji ya faɗi me maganin warakar gangan jiki ita ce zuma wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subul rabbiki zulula duk wannan da zuma ake sai Allah ce ya kharuju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu daga cikin zuma abun sha mai bambancin launi yana fitowa kore ruwan dorowa ja yakan fito mukhtalifun alwanu launin sa mabambancin juna sai ce fihi shifa'un linnas
a cikin wannan zuma dan akwai waraka ga mutane da haka da aka cewa annabi cikin dan wani na ciwo sai ka ba shi zuma aka dawo karo na biyu ce ka ba shi zuma karo na uku ce ka ba shi zuma yace har yanzu bai warke ba yace Allah ya yi gaskiya cikin dan uwanka yayi ƙarya je ka ba shi zuma Allah ya ce fi shifa'ul linnas da ya ce sai nan wanda sai ce na warke tun karan farko amma ina son zuma shi yasa na ce ma ba wani saboda haka ake ta kawo masa su ka ga kenan cuta iri biyu ce ko shifa'ul abdan da kuma shifa'ul qulub alquran shifa'ul lima fi sudur wal asl wa ma ghayruhu min al adwiyati shifa'ul lima fi al abdan magunguna suna ga magance gangan jiki amma zuciya ba abin da ke gara ta sai me sai qur'ani kuma ita ce in ta gyaru jiki ya gyaru ala inna fil jasadi mudghatan idza saluhat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wajhil qalb dan ka ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillah tatma'innu qulub bi zikrillah shine al qur'an qad anzala Allah ilaykum zikra inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa anzalna ilayka dhikra duk gashi nan mu to idan mutum bai fahimci wannan bane ba sai dauki ayoyin qur'ani ya fassara su ba sai dace da haka ya yan uwa rubutu a rubuta qur'ani a sha wannan ba shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce daga cikin kudurorin su malamai sai dai ba ita ce mafi inganci ba ta da inganci amma mutumin da ya kasance ya rubuta ya sha bai hukuncinsa za a ce ya kafarta a'a rubuta qur'ani kadai a sha bai kai a ce mutum ya kafarta ba ka iya kirga cikin masu kuskure in ka dauki kusan waɗanda suke ce bai halarta a sha ba amma ka ce ya kafarta wannan matsayi bai kai a sha ba Allah kun ga kenan ashe mai za tana da amfani ko laya kuma malamai suka ce akwai laya wanda karar sunan aljani ne aka ambata kamar su baro uwa uba da sai irin waɗansu kulumboto da ake wanda a kira sunan aljani a rubuta dan neman magani ya walke ya wane ne irin wannan duk malamai sun yi ijma'i cewa duk wanda ya race ya yi shirka duk layar da aka rubuta sunan wani aljani aka nemi tsarinsa ko aka rubuta sunan wani wali ko sunan mala'ika aka nemi tsarinsa ko sunan wani salihin bawa aka nemi tsarinsa to wannan idan aka sha idan aka rataya ta mutum ya yi shirka fata'an an gane ko kuma ya kasance ba ta sunan aljani ba ce ba amma ko wadansu al'amurra waɗanda ba mutum ba halitta ba ne ba amma ana danganta tsarin sirri gare su akwai wanda zai dauko karar rago sai ya rataya kofar gidansu cewa zai iya hana farawa shigowa wannan shirka ne karara akwai wanda zai dauko wata nau'i na ciyawa ya kunshe ta ya dinki ya zo su kasa akwai yara kanana da za a gana sa musu wuri ko a wuya ko a kafa ko a hannu jarirai ko akwai wanda ba wuri ba wani farin karfe ake zo mai da shi da a rataya da cewa wannan yana maganin baki yana maganin kambun baka to duk irin wannan duk abin da aka danganta tasiri zuwa ga wani Allah karar shirka ne duk abin da aka danganta tasiri aka nemi kariya a wurin wani Allah irin kariya da ba mai yadda sai Allah wanda ke da haka duk layar da ya kasance tasirin wani abu aka danganta zuwa ga wani abu ba Allah ba shirka ne laya iri na biyu shine suka ce rubutu ne aka yi sakandami wanda baya da ma'ana ballantana mu san an nemi agajin Allah ne ko wani Allah yanzu bai fili ba a yi dogo sutura dan a yi kaular dan a yi sun mai ruwa dan a yi kaular dan a yi sun mai ruwa kaga wannan sakandami ne ba san ko me aka yi ba shi ba yare bane ba larabci bane ba yarbanci bane ba hausa bane ba inyamuranci bane ko a yi hatimu annabi yusuf sai a yi ya da wo a nan gurin da sinun da ba kuma a nan tsakiya yusuf wato yusufu a haka ba na ake ce ko a rubuta waɗansu lambobi ne ko wanda yake kamar lambobi ko 1 2 3 4 5 6 zuwa 10
su ne haka wahid sunan salatu arba sun sa sita sama har zuwa 10 lambobi ne ba su da suna sai a gidan da sai nan a sa lamba biyar can a sa shi da can a sa 7 da 3 me kace kai wanda kai wannan bai san ko bai ce ba larabci bane ba hausa bane ba inyamuranci bane ba to duk layin da ta kunshi irin wannan abin da baya da ma'ana a kowane irin yare malamai suka ce ba ta kai shirka ba amma haramun saboda za ta buɗe kofa zuwa ga mai shirka rashin sanin ka da wannan abin wani abin baya da ma'ana a kowane irin yare wani kuma kila a yaren ka ne baya da ma'ana amma shi wanda ya abin a asali ya san ma'anar da yake da shi kila ma'anar ta shirka ce kai baka sani baka ka gaba to jin kare kai ka zuwa ka shirka sai malamai suka ce haramun wanda da ya rataye irin wannan to lalle ya rataye haramun amma baka cewa ya yi shirka baka ce wasu sai la ya tsaro wanda aka yi da ayat Qur'ani ko aka yi da wani hadisi ko aka yi da gyaran lallarancin da ka duba ma'anarsa kaga an nemi tasiri ne an nemi kariya wajen Allah kadai ba a nemi aure ba ko hadisi ne aka ko larabci ne aka kera mai kyau amma an nemi kariya wajen Allah an nemi tsari a wajen Allah ba a nemi wajen kowa ba da yin hukunci irin wannan laya tun lokacin sa akwai maganganu biyu ne waɗanda suka ce ta halatta waɗanda suka ce ba ta halatta ba tun lokacin sa akwai ba maganganu biyu ne har kuma zuwa yau saboda haka in za ka yi kai tun suka yi kai kuma maganganu biyu ne tun da lallai cikin sabai akwai wanda suka ba da fasawar irin wannan laya ta halatta sai dai jumhurin sahabbai mafiya yawan cikinsu kamar kashi 9 cikin 10 na cikin sahabbai ko abin da ya fi haka sun tafi kan cewa ko da irin wannan ba ta halatta ba kashi 1 ne cikin 10 wanda suke cewa a su ta halatta da dai qur'ani ko magana Allah ce ya saboda haka wato ba za a fita wancan suna cewa ba ta halatta ba ko da ta qur'ani ce wannan suna cewa ta halatta mafiya yawa kamar kashi 9 ba ta halatta ba kamar kashi 1 cikin 10 suka ce a ta halatta duba da sabanin da sahabbai suka yi shi yasa abin bai zama shirka ba tun da shirka ta tsara na ba ta koyewa sahabbai suna iya gane ta sun fi kowa fahimtar tauhidi to lalle abin ya duru kenan bai da an ya kuna halalan aw haraman in ma dai zanto haramun ne ko ya zanto bai dai shirka ba ta koyewa gare su amma wani abu hukuncin abu cewa halal ne ko haramun ne ya yi koyewa ga wani sahabi daga baya fahimta to sai aka ce sai ka lura da kowa da me ya kafa hujjar cikin su waɗanda suka ce a ta halatta su suna ganin umuman wato qur'ani wato tunda ne magana ce ta ubangiji ta iya neman kariya da maganar Allah kamar kana yin tawassuli ne da sunan Allah da haka ba ku su waɗanda suke cewa ba za a yi ba suka ce mu dai mun san manufofin saukar Qur'ani dan saboda Qur'ani ba ɗaya daga cikin wannan duk mun karanta ayoyin da muka jira saukar yassara al-Qur'ana da zikir an zanna ilayka zikra idan zara man kana hayya duk inda Allah ya kawo lamun da alili ce mun saukar da Qur'ani dan kaza ya zana ababai da dama amma ga mutlaya dan haka in wani sai ayi da shi yanzu sai a ce ina ka samu ko mun duba rayuwar annabi yayi yake yake da dai 13 zuwa 15 da kansa bai taɓa sa maganin kau da bara ba tare da cewa ya mamu da filin daga ba wanda kafirai suke so zan gawar bari ga mu hajji ta yi ta sa Abu Sufyan sun yada a lokacin yakin Uhud lokacin da har aka kai annabi sallallahu alaihi wasallam suna yada wasu na cewa ai an riga an gama ai an riga an gama har waɗansu suna cewa su tun da haka ne suke nan mu koma a filin mu na gargajiya ga ƴan uwan mu kama hannun sai Allah ke cewa wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma dha'fu wa mustakaw ai in ma an ga su ba shi ne fara wada da an ga wannan annaba amma mabiyan wannan annaba su yi rauni ba har ci gaba su kai da haka da aka fada wa wadansu sahabbai masu gaskiya wanda suka ba da gaskiya da abin su sai aka ce an kashe shi suka ce to in an kashe shi ai ba mu da damar koma mu da bai amfanin koma mu ma mu tsaya huta kan abin da ya wuce shi ne musulunci
to kaga tun da ya fi kowa shiga hadari to lallai da shi ya fi bukatun ya yi to amma bai tsora ba kuma ni da na fi da cewa in an fita filin daga ba wanda ya fi kowa matsawa kusan irin wurin abokan gaba irin kasar ga shi cikin bukari an taba kawo hari cikin madina da daddare sahabbai suka shiga damara wannan kafin ya sa su ke ya sa menene sun fito don su ga yadda aka yi harin sai sai gaba da annaba har ya dawo daga bawan bai ba na har ya ji wurin da aka yi harin ya dawo ya ga bai kuma ba ya ce ku koma ai ba za a kawo muku ai ba abin da zai sa har ya riga kowa zuwa wajen to dan haka duba da wannan sai ya sa ka gane cewa tun da annabi bai ba a rayuwarsa shin akwai wani alheri da annabi zai ke tare shi da yi ba kenan lalle wannan abu da su ba sai sannan suka yi dan ka daura da ababen da na farko dai hadisin da ya zo ce maka Allah da ne kuma ka da hadar ne da ke ne ko wanda ya lafi la ya kulli ya yi ka shi wannan hadisin bai hukunta wani ba tsakanin la ya tuku an da wata Qur'ani ba yanzu bayanin cewa a iya dauka Qur'ani yana neman wata hujja mai zaman kanta amma in ba haka bai shirkar da kan wancan da mamman hadisi ko da ba a ce ba wato ainihin shirka ce ta fara da musulunci to amma lallai karamar shirka ce wanda gidan take da ma'asi ko da ta Qur'ani na farko kenan na biyu suka ce wanda duk ya rataya ta to idan wani abu ya samu wata kariyar wani abu kafin ya tunanin Allah sai ya yi tunanin mai laya inda zai manta a gida wani sosai ya faru gare shi me zai tuna don bai zo da laya sannan abu na uku idan ya rataya ta ayan Qur'ani ce zai iya zuwa ya bayan gida da ita zai iya boli da ita ko ya bayan gida da ita ko kuma ya sa ta iyali da ita ko mai sanar da al'ada kuma ga laya akan ta Qur'ani wanda bai halatta ba sannan suka ce daura ta Qur'ani shi zai buɗe fagen kuma waɗansu su daura wanda ba ta Qur'ani ba saboda haka duk abin da yake bayuwa zuwa ga haramun to shi ma sai a ce ya zama haramun asalin zagin kafirai ko ka zagi abokan ka zagi gunkin laifi ne a ka'ida in ka zage shi ba wani laifi kai ba amma sai ubangiji ya haramta zagi shi in zagin nashi zai jawo su rama wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu allaha adwan bighairi ilmi kar ku zagi abun bautar kafirai dan su kasu rama su ma su zagi abin bautar yanzu kai idan ka zagi abin bautar su rama wa ya jawo aka zagi ubangiji shi yasa annabi tuta mafi yana daga cikin mafi girman laifin mutum ya la'anci iyayensa sai aka ce ya za a mutum ya la'anci iyayensa sai aka ce annabi ce wanda ya la'anci iyayen wani in wancan ya rama ya zagi iyayen wannan mutum kamar wannan mutum shi ya zagi iyayensa da kansa kenan tunda shi ya jawo aka yi musu ne aka zage su amma asali kaga ai shi ba shi ne zage su ba amma an kwatanta yanzu shi ne zage su to ganin cewa bayan da dama ga laya ta Qur'ani zai ta wannan wata Qur'ani mutum da aka ce to haramta gaba daya shi ne ya kuku bata shi ne ya tsira mu duba da cewa ko kin da kawai bai taba dora ta Qur'ani da haka mafi ingancin magana ya jama'a bai halatta ba daura laya ko ko ta Qur'ani ko da wata Qur'ani sai dai ma tambaye ka bai hukuncin wanda ya daura sai ta ce in ya kasance karar sunan wani Allah aka nemi agaji wurinsa shirka ce irin shirka da ke fito da mutum da gudu in ya zanto wani abu ne da baya da ma'ana ba mu san ma'anarsa ba haramun ne kada ya zanto shirka amma karamin shirka da ba ta fito da mutum da musulunci haramun ce in ya zanto ta Qur'ani ce maganganu guda biyu wanda ya sun ce ya halatta wanda ya ce wata halatta ba wanda ya fi inganci maganar da suke bai halatta ba amma in ta zo ka ce a duk wanda ya daura laya inna ruka wata ma'ima wacce wani da shirkun wanda Allah ta bishe yin mujjina ilaihi sai ka fitar da mutane daga cikin musulunci su kusurci to sai ka yi musu bayani kuma ka gina akan fahimtar sahabbai da tabi'ai kar ka dauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ayatul Qur'ani ka fassara da san ranka gurgurdan yadda ranka yake so sai ka shiga cikin halaka kai yanzu ribar ka fahimci da'awar ka ba ribar ka bane ba ke karba dai idan mutum ya fahimci da'awar ka sannan ne ka samu riba
amma idan ka zaki mutum ya taho wata riba ka samu annabi ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min umurin ni'am ba ka samun wato riba sai lokacin da wani ya fahimci da'awarka to in ko kana so a fahimci da'awarka kai dan kasuwa da ka bude kanti kana son a saya zan tara kai jama'a ku zo mu ko da siyasa ku sai kayan nan za ka faɗa ta amma yawanci abin da muke kallo muna wazi sai mu kalli ayoyi masu zafi sai mu manta da marasa zafi sai mu kalli ayoyin da suke cewa man sha'a yu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizamin lil-nara amma ba za mu kalli ba kudu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati wa jadilhum billati hiya ahsan fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yasma'u a wannan rashin adalci ya kamata ka kalli su duka ka kalli mai zafi ka kalli ko mai sanyi kowace kasa ta inda ta dace wurin zafi ai zafi wurin sanyi ai sanyi wannan shine hikima yanzu ha kawai a gazo na rawani na sa riga guda 5 a jikina na yi katon rawani a ce kai lafiya kake kuwa saboda yanzu ai ba lokacin sanyin hunturu wani ba amma lokacin sanyin hunturu ko riga 10 na sa zan ba wani mamaki to haka wa zai wurin zafi sai ke zafi wurin sanyi sai ke sanyi rusulan mubashirina wa munzirina kenan akwai albishara kuma akwai annazara kuma kowanne ana yin shi da dace rashin hikima ne kullun kai zafi rashin hikima ne kullun ya laushi kamata ya kaci za ka busa Allah fahimtar da mu saboda lokaci yayi ayi hakuri wasu lawa alaikum wa rahmatullahi kabir bilafzi ya rawaito wannan hadisi da wani lafazi kamar haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ad-daynu daynani faman mata wa huwa yanwi qada'ahu fa ana waliyuhu wa man mata wa huwa la yanwi qada'ahu fa dhaka alladhi yuqamu min hasanatihi laysa yawma idhin dinarun wala dirhamun annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ad-daynu daynani bashi iri biyu ne faman mata wa huwa yanwi qada'ahu wanda ya mutu yana mai niyyar biyan bashin da ke kansa sai da bai samu halin ya biya ba Allah ya ga daga gaske kake yi kana damuwa kana tunanin ya za ka biya har sai mutuwa ta zo baka biya ba annabi ce fa ana waliyu to wannan naji masa naji da lamarinsa Allah in dai akwai niyyar biya annabi ce to wannan naji na gani wa man mata huwa la yanwi qada'ahu wanda ya mutu ba shi da niyyar biya yana ganin kawai ya ji me lesa a lalata ummi da sabil kamar yahudu suke cewa kamar yadda yahudu suke cewa ba komai dan mun ci kirwa da ba komai to annabi sun ce ba za ka lazi yuqadu min hasanati to irin wannan shine za a dauke ladaddakin sa na kyawawan ayyukan da ya abiya mutanen da suke masa ba laysa yawma idhin dinarun wala dirhamun a wannan rana fa babu wani dirhami babu wani dinari abin da kenan shine al-hasanatu wa sayyi'at shi ma na hadisi ne inda take wa qala jabir bin abdullah radiyallahu anhuma jabir dan abdullah Allah shi kara masa yadda yace lamma hadara uhud da'ani abi min al-layl فقال ما أراني إلا مقتولا في أول من يقتل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وإني لا أترك بعدي أعز علي منك غير نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن علي دينا فقضي واستوت بإخوتك سيرا فأصبحنا فكان أول قتيل الحديث أخرجه البخاري wannan abin da yasa ya kawo wannan hadisin yana so ya nuna mana in mutum na jin tsammanin mutuwa tana kusa to ko da shi baya da abin da zai biya bashi ya halatta ya tsora nauyi ga wakilansa ƴaƴansa ko magadansa cewa akwai bashi a kaina ko da na mutu ban tashi ba to da Allah ka daure ka biya mu yanzu ne ba da abin da zan biya amma a matsayin ka na uwa a matsayin ka na gogi wannan nabi na bashi ka daure ka biya mu mutum ya halatta yi wasiki da wannan kai kuma da aka dora ma nauyi in kana da hali din ya kamata ka biya ta za ka samu lada kai ma haka ka sauke masa nauyi bai je lahira da nauyi ba ina fatan kun fahimta shi ne abinda hadisin zai karantar da mu
Jabir bin Abdullah yake cewa lamma hadara Uhud yayin da lokacin yakin Uhud ya zo da ani abi min al-layl mahaifina ya kira ni da daddare ana gobe za a tafi yakin fa qala sai yake da ni ma urani illa maqtulan fi awwal man yuqtalu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam bana yi wa kaina kowane tsammani face ina cikin gawar farko cikin wanda za a kashe gobe wannan shine tsammani na ga kaina in ji baban Jabir sun dace bisa ga dukkan tsammani gobe ina cikin tsawon farko na waɗanda za a kai cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam wa inni la atruku babi azza alayya minka a baya na ba abinda na bari wanda nake ganin mai muhimmanci irin ka غير نفس رسول الله in ka shirye ran manzon Allah to kai ne abu na biyu mai muhimmanci a baya na ba wanda nake tunani sai kai wa inna alayya daynan to lalle ba akwai bashi a kaina faqdi in har na mutu gobe din to lalle ka biya wannan bashi wa tawfi da wanda da tsara yan uwanka kuma to ka rinke musu wasiki na alheri ka zauna lafiya da soyayyanka da kannanka uba kenan ke wasiki ga dan uwan ga dan fa asbahana jabiri sai muka waye gari aka tafi hudu wa kana awwala qatilin sai zo to kuma shi ne farkon wanda aka shi Allah irin wannan hadisi suna da ban mamaki ko rage ma'ana dai a shahid a cikin hadisin lokacin da duk kake tsammani wa kanka cewa kila wato wannan rashin lafiya ba zan kai labari ba to inda ba shi a kanka ya halatta ka yi wasiki ga wannan ka ce wa ya biya kuma lokaci ne na yin wasiki ina fata an fahimta wannan shi ne abin da hadisin ke nuna a farko Bukhari hadisi ne da Imam Bukhari wato ainihin ya rawaito shi abu na biyar wanda da kai za mu tsaya wala budda min al-istijal bi hadhihi al-wasiyyati hadisin baya mun ce in mutum da haƙƙi ya biya in ba baya da abin da zai biya ya yi wasiti da a biya ko to wannan wasiti da za ka yi shin da farkon rashin lafiya ta kama ka za ka iya wannan wasiti ko kuma za ka tsaya ka saurara ka ga rashin lafiya nan ta tashi ba ta tashi wace ba sai in kana tsammanin ba ta tashi wace sannan ka yi shine ma ce wala budda min al-istijal bi mithli hadhihi al-wasiyya lalle ne ba makawa mutum ya dinga wata irin wannan wasiya wai ba sai ka tsaya komai ya kai tura ta kai bango ba kana ganin ka a kwance a cikin halin rashin lafiya kar ka ce sai in na ga ko na tashi ko wurin sai ba kan da farko al'amuran za ka fara wasiya da kaulihi sallallahu alaihi wa sallam ma haqqu imri'in muslimin yabitu laylatayn وله شيء يريد أن يوصي فيه إلا ووصيته مكتوبة عند رأسه النبي صلى الله عليه وسلم ما حق امرئ مسلم يبيت ليلتين ba haƙƙin mutum ba ne ba wanda yake musulmi wanda zai kwana har dare guda biyu walahu shay'un gashi ko yana da wani abu yuridu an yusiya fihi yana so ya bada wasiti cikin wannan abin illa wasiyatuhu maktubun inda rasihi face sai wasiyarsa tana rubuce a kan sa gargashin kulansa ma'ana in har akwai wani abu a wurinka da kake son kai wasiki da shi to bai kamata ba dare biyu ya wuce ba tare da kana jaddada wasiya ba kana rubutawa kana ajiye ka gargashin kulansa shi annabi ya faɗa wannan hadisin kuma ba ka da lafiya to wannan tara kuma gado cikin halin rashin lafiya ya zanto min babu auren kenan ko kana da lafiya kai to wannan tana baka da lafiya ko kana da lafiya mutakar akwai abin da ya zanto ka yi wasiki ya kamata ka wasiki a kan kai wasiki da shi ya kamata ka dan haka yana da kyau idan mutum yana da wani abu ko kana da kayan ajiya a wurinka da naka da wanda ba na ajiya ba ka rinka faɗa wa iyalinka ko wani wanda ka amince da shi in iyalinka ba su kai tunanin da ya kamata a ba su wannan ba ai ba da za a ci mutum ya rasa mutum ya mai wani ya wani damar da suka ko kuma ina da abu kaza na wani abu kaza ba na wani abu kaza na kowa da bai ko da dai ta yi halin cewa in ma ba ka faɗa ba da rinka rubutawa cikin jiyari ɗinka abu kaza da ya zo hannuna rana kaza ga wani kaza ba na abu ne ba
abu kaza na wani, abu kaza ajiya aka bani, abu kaza an tsora mana wani in yi kaza, abu kaza na wani ne, abu kaza ba na wani ba na bane ba. Ya kamata ka rinka rubuta wannan. Kuma yau ana bi na bashi, wani da wani suna bi na bashi, kuma an yi lokaci da zan biya yi zuwa yau rana ta zan rubuta wannan wasiya ban biya ba. Saboda ko da na mutu ya kamata a biya misali. Yana da kyau mutum ya rinka rubuta wannan a rayuwarsa, yana kansa irin wannan hisabin, yana kansa irin wannan kididdiga. Dan abin da za a yi maka ne a kiyama sai kake ce lokacin kana yi wa kanka yanzu. Idan yanzu baka yi ba za ka je kiyama sai ka jawa kanka dogon lokaci ana irin wannan binciken. Ina fata an fahimta. Dan haka ake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Yi wa kanku kididdiga da hisabi tun kafin ranar da za a yi muku. Dan sai ku ta ce ranar da an zo dan da ka gama kanka komai tun a duniya sai ce shikenan mu ce ka tafi. Amma idan ka nufo kayan kiriki duk baka gama komai ba a can gurin yanzu kuma nan dole sai an yi kenan. Ina fata an fahimta. قال ابن عمر عبد الله بن عمر yake cewa ما مرت علي ليلة منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك إلا وإني وصيتي yake cewa wallahi dare ɗaya bai taɓa wuce ni ba tun lokacin da na ji annabi ya faɗi hadisin can na baya ba ce sai wasiya ta tana wuri na rubuta ba kowane dare shi sai ya rubuta wasiya dan ya ji annabi sai ma haqqu mri'in muslimin yabitu laylatayn wa lahu shay'un yuridu an yusiya fihi illa wasiyatuhu maktubatun inda rasi yace wallahi tun da wannan hadisin kowane dare suna rubuta wasiya kowane dare suna ba da wasiya to a nan gurin ba za mu ce a kallafa ma kowane dare ka rubuta wasiya ba amma in ka rubuta ta jiya kuma har yau ba wani sabon abu da ya faru ai za ta iya wakilta ta jiya ko gobe ma har zuwa wata ba abin da ya faru kana nan za ta wakilta sauran sai dai in wani sabon abu ya zo bashin da ake maka ka biya to sai ka shafe wannan ka riga ka san ka biya a'a wani sabo ka dora nan ka kuma sai ka kara bayani shi da ba za ku fahimta wannan shi ne shigar annabi kaɗan ke nuna daga cikin shigar annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ta sanadar wa mutumin da yake cikin halin rashin lafiya wannan hadisi rawahu shaykhani wa ashabu sunan bukhari da muslim da sauran malaman sunna guda hudun nan imam tirmidhi da sai ibn dawud abu dawud ibn majah suna suka rawaito wannan hadisi wa ghayruhum da wadansu ma wadansu daga cikin manyan malaman hadisi jama'a saboda lokaci sai mu dakata na abinda muka faɗa da wanda Allah ya kuma mana dace wanda muka kuskure ko duk da harshe Allah ya yi mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tuna cewa idan mutum ya zai kabari wai ya zai yi addu'a idan zai addu'a ga mamaci din wato wani kamar buratai ne a tsugune zai ko kuma ja sai mutum yana sai yi ne a sai ba sai ka tsugune ba ka je ne yanzu an binne gawa a tsaye ne za ka yi wannan addu'a ko kuma a kai ziyara ne daga lokaci zuwa lokaci ziyartar kaburbura a tsaye ne da za ka yi addu'a ga shi wannan mamaci ko da ita wannan mamaciya ko kuma da dukkan waɗanda suka mutu amma ba a tsugunawa ake wannan shi ne zira annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya yadda mutum zai tsaya idan ya zo sallatar gawa da mace ko namiji idan namiji ne za ka tsaya saitin kansa bayan an yin da ya shi zuwa ga turla a kansa za ka tsaya saitin kansa idan mace ce kuma za ka tsaya a tsakiyarsa kamar yadda hadisin annabi ya koyar wannan za mu zo mu karanta cikin wannan littafin insha Allah wai a matsayin wanda ya saka kabari da takalmi musamman yana cikin haka kabari wannan babu da ya ba da niyya yi ba da abin da mutum ya da kuskure ba a kama sosai wannan tambaya yake kan wani hadisi da yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu da yake inganta hadisi wallahi ban san inganta sa bai tambaya da game da cewa mal farqu bain al-qada'i wal qadar da al-qada' da al-qadar da annahu shay'un wahid illa anna al-qada' shine abinda Allah ya riga hukunta al-qadar kuma yana da fadi kenan sai da qada' domin al-qadar kila ubangiji ya riga kadar abun
bai riga ya zartar da shi ba sai nan gaba zai faru nan gaba shi ne alqada amma alqadru abin da ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya kaddara abin zai faru ko da ko yanzu din bai riga ya faru ba amma alqada abin da an kaddara shi kuma yanzu an riga an zo an zartar da shi saboda haka wannan shine bambanci tsakanin wannan yana so a masa bayanin wannan hadisi na al-Bukhari ya lafi saubai zawur ko kada fi saubai zuwur hadisin abin da yake cewa al-mutashabbi ma da yufa dukan wanda yake tunkaho da abin da ba a riga an bashi ba mutum ne baya da ilimi sai nuna shi mai ilimi ne ko mutumin da baya da kuɗi sai nuna shi mai kuɗi ne ko mutumin da baya da wata kwarewa kan wani abu amma sai ya rinka yawa mutane barazana yana nuna ya san abin da ya ga su san shi ba shine al-mutashabbihu bima lam yufa mutumin da ke nuna cika ko ba sai ma dangane da abin da ba sai mallaka ba a mallaka masa shi ba annabi ce kala da shi sau bai wani ya san ko kariya ne ma'ana kamar ya san kariya ya sa ya zama ya maka يقرؤون الماء ويحبون أن يؤمروا بما لا يفعلون فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب mutanen da suke son a yabe su da abin da ba aikin su bane ba amma sai su yi barazana su nuna su suke wannan abin suna son a yaba musu da abin da ba aikin su bane ba to Allah sai kar kai tsammanin irin wannan za su gujewa azaba ma'ana azaba tana zuran da haka mutum bai kamata ba in bai san abu ya ce ya sani ko in bai iya wani abu ya ce ya iya wannan tana faruwa a fannin addini da fannin rayuwa ya kamata mutum ya zanto yawa kansa nasiha yawa al'ummar musulmi da duniya abinda da wake ne yake da nasiha shine ikhlasul hasbi li nafsika wa li ghayrika tsantsanta gaskiya ga kanka da kuma waninka in misali yanzu kaga da dama zaka ga ta fuskar addini mutum ya san bai iya abu ba amma idan mutane sun ɗauka a matsayin shi malami ne sai ce ya iya ya tsora mutane a kan abin da ba shi ne ba in baka sani ba sai ka ce ban sani tun da addini da ba kila ka san wani fanni baka san wani fanni ba ka iya waɗansu littattafai cikin littattafan banki ko sai aka zo koyan hadisi a wurin da suka ce to ya jama'a gaskiya ban karanta ilimin hadisi amma kuke mu na karanta shi wajen malamai don haka ku duk abin da ka san shi ne ka iya sai ka koya maka da abin da baka iya ba shi ke nan sai ka ce baka iya dan tun sabon to ko mutu sabbi kuma da yau yanzu akwai masu gyaran keke da masu gyaran mashin da masu gyaran rediyo da masu gyaran mota wanda yawanci a jikin kayan mutane suke koya sai mutum ya dukun kai kace makanikin gaske ne ko bai iya koyo ba a motar kai dan ka kawai sai koya ko a mashin din a hankali yau da gobe ya lalata wancan ayi rigima har ya dore ga wannan almutashabbi da walin biyo take duk irin waɗannan al'amura a bangaren addini da bangaren rayuwa bai kamata mutum ya yi da'awar abin da bai iya bai ya iya wannan laifi ne mai girman gaske ya kamata mutum ya kiyaye kansa wai yana son ya san hadisin da ya hana sallah a masallaci masu kabari ya zama cikin bukari fal da cikin muslim kuma cikin littafin nan za mu karanta su hadisun suna nan masu tarin yawa annabi na cewa la tusallu ila al-quburi la tusallu ala al-quburi wa la tusallu ilayha kar ku yi sallah akan kabari sannan kar ku yi sallah ku fuskanci kabari sallallahu alaihi wasallam sannan kuma tun da ya hana gina masallaci a kabari wannan ya nuna ya hana mai kenan yin sallah kamar yanzu idan shari'a ta ce ta haramta kisa abu sai ka zo ka ce a wannan dabbar ta halatta to ya za a ci za a ci ta dan yare misali akwai dabbobin da shari'a ta hana a kashe ta ce haramun da ya kashe irin wannan dabbar sai malamai suka ce to haramun da ya cin wannan dabbar ce me ne sun ga cewa Allah ya ce haramun ne shin Allah ya nasanta ko annabi ya nasanta cikin hadisi cewa dabba kaza haramun ne suka ce a tun da je Allah ya haramta a kashe ta ya nuna cin ta haramun ne dan ya za a yi a ci wannan dabbar in ba a kashe ta ba ina ba kun fahimta to tun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin
gina masallaci a cikin kabari ya nuna wato inda makabarta suke ya nuna ba a yin sallah inda kabari suke sallallahu alaihi wasallam kamar yadda malamai suka ce da Allah ya lizina mun la taqrabu salata wa antum sukara kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye kar ku kusanci sallah wa antum junuban lokacin kuna cikin janaba sai aka ce menene kusantar sallah sai suka ce ya abin da ake nufi kar ku kusanci wurin da ake sallah sai suka ce da wannan aya suke kafa hujja cewa mutumin da yake cikin giya